a'a kalmi haka da kai wallahi kai mata bayani ni dai na kalmi haka da kai ka san jima ba saba hale ba dan Allah a kai ka fa tsaya waya haula haje na'am sallai haje yawa ya sha Allah ki daina zuba min ido haka wato ana waya kai waya kai shi fa wato da mai da yake aularki ta wato aina na yi ma dibirbirce ko sai dai gobe